ciki ya Maryama. In an bani ke a gona ki zama mata ta Maryama. Na zama mallakin ki Maryama, zan tare da ki Maryama, zan kula da ke kamar kwai bana hantar ki Maryama. Komai zan faɗa a sanadin ki min uzuri ya Maryama. Na kama da su Maryama, kawo tallafi ya Maryama. Toshe kunnuwa jirin maganta kasi da tsara Maryama. Zane juro komai a duniya banda na rashin ke Maryama. Yankin kubuce min na Maryama, ta ya zana bar kuka Maryama. Ba mai lallaba ta duniya ni dai ban gani ba Maryama. Zo na kusa da ni Maryama, ki haska kan fara ta Maryama. Zan aikata komai nan ganin na faranta raye na Maryama. Na fahimci so ya fi arziki ni akan kina gane Maryama. Tun da ke kike yayyafa ruwa sanda zuci ta yi zafi Maryama. Dole ne ya ba miki Maryama, ke zan bai zama ta so Maryama. Ni zan maki rumfa ki shige ciki dan ki ji sanyi Maryama. Hannu na rike dan ki ji an ki nuna wa duniya Maryama. Kin yi min halacci Maryama, mace ta gari Maryama. Kina da ilimi Arabiya kai har ma na zamani Maryama. Fuskar ki da kyau take takun kina da kirkita na Maryama. Yan asali Maryama, ga ruko na addini Maryama. Muryar ki da zaki ya sarewa ne banga kamar ki ba Maryama. Ke kina da wiwa rabbi shi yayi baki tare Maryama. Yanayi na zafi Maryama, in ga ke bazan ji ba Maryama. Lokaci da sanya nazari ya kan kora da Maryama. To zali da ke ina iya kan haska kan idaniya ta Maryama. Komai nisan gari Maryama, in kin je ni zan bi ki Maryama. Komai na fada ni akan ki garraki zaton wasa Maryama. Zuci har da rai babu wacce zana sanya ko ba ke Maryama.